Shi wani bayani na kun tashi lafiya ko kuwa barkanmu da zuwa rana babban nan. Juma'atu babban rana ita ne muna na abinmu. Amma abin da ina gani abin da ana aika mini bai yi daɗi ba fa ina ci wani bayani ne. Ku yanzu kai kun san Allah na zo ne zan girgiza tebur. Abin da ana kira da turanci shake the table. Wai yanzu matan aure mazan aure su ne suke tura video na tsaraicinsu ma juna. Mutum yana kwance da matan shi sai matan wani ta aiko mishi da bidiyon tsaraicinta yana ce mata cewa zai sha nono. Jama'an Allah ƙarshen duniyar nan za mu ji da kyau kuwa. Me yasa kai no abin bai yi daɗi ba. Wallahi abin bai yi daɗi ba. Idan kin san ba ki jin daɗin auren ki fita mana. Kai ma an ka san ba ta faranta maka rai ka fita mana. Akan mene wannan rainin wayo ne da cin fuska kuma ba ku san wani abu ba. Abin nan is more rampant a cikin arewan mu ne. Mazan Hausawan mu da matan Hausawan mu ne. Ba wanda na ɗaya ba wanda aure ya kai mutuwa kaman arewa. Ba wanda matan aure suke fita suna kwana da maza kaman arewa. Ba inda maza suke kwana da matan aure kaman arewa. Na rantse da Allah. Kuma wani iskanci idan za su yi da 'yan kudu sai su gaya musu no I'm not married. Shegiya munafukar Allah da Annabi. Ni ba ina yi da kowa ne ba fa amma duk wanda ya tsargu da shi nan na yi da safen nan. Mata kai amma matan mu na arewa ba ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Wai da daddare sai ki ɗauki wayanki musamman ki ajiye kina tura tsaraicin cikinki mamijin wata ke baki tunanin abin da kai da wani za a yi da naka fa in ba yi da kai ba za a yi da 'ya'yanka. Ina magana ne da ku maza da mata kuma kun san abin da inda ma fi yawa maganar da nake nan zai linkin zuwa wani magana ne. Wallahi tallahi yanda 'yan majalisa suke neman mata ina yi da 'yan majalisa ne musamman 'yan siyasa ma in short in general ana kan musu gwanjon mata ne. Ni dai nan ba wanda ya isa ya zo ya fuskance ni ya gaya mini an kawo mishi kasuwa na yawa kuma saboda haka na magana ne da babban murya ina ce wani bayani ne da ku 'yan mata da kuke sintiri a cikin National Assembly. Kun gani nan tun da Allah ya halicce ni tun da na shigo Abuja 2003 shine na zo makaranta a Abuja. Na rantse da wallahi a wannan shekaran shine na shiga wurin saboda in samu abokin babana da ya tura nan karbi kuɗi. Na yi sati ɗaya ina sintiri a wurin ko wurin shan ruwa babu. Yanzu hakan kuntumeniya ne cikin National Assembly yake ban san yanda yake ba saboda ba ni da alaka a wurin. Maganar da muke nan wajen kusan shekara 15 ko 20 kenan ban san ya ne a National Assembly yake ba ban san ma inda gate din shi yake ba. Wai 'yan mata da wasu mata sai a ki ci kurus kamar yau juma'a na yanda na ci kurus din nan kawai sai su dauki gyale da jaka da takalmi su yi ta sintiri a dogon layin nan da ana inda office yana na gefen nan wai sai su yi ta sintiri shi kuma gashi nan alakoko alakyo gashi nan sabotu ma kidan loja kai kana zaune kana kallon mata da mutane ta kamera suna wucewa da kaga ka kyallara ta sai ka aiki sakatare ka ce a kira ta ke kuma kina shiga ranka ya dade ina wuni lafiya kala wallahi na zo in ga wani ne kuma ban same shi ba. Munafukar Allah munafukar ta'ala abinda kuke yi da na wani za a yi da naku. Na rantse da Allah ni fa ba wai na zo wa'azi bane amma ina faɗi ne kawai idan za mu nemi darajar kanmu mu neme shi ta hanya mai kyau ba sai kin yi tallan kanki ba. Wallahi tallahi idan ya san darajar ki zai neme ki. Ke ba dan majalisa ba ko shugaban kasa ne idan zai neme ki zai neme ki. Ba sai kin je wannan paveway din kina ta sintiri ba. Su kuma abin da dama suke so kenan. Shi dan siyasa wasu su ai kauyawa ne wanda ke assembly na kauyawa ne suka shigo bariki. So sun shigo za su ma kowa pompo a got the money ni ma na arrive. Wallahi tallahi 'yan majalisar mu ku ya hankali fa.
matanku sai matanku zauna a gida suna ji oh ai mijina shine yake representing wa tashi yadda kina yi a cikin gida na haka yake yi da wata ya sai mata mota ya biya mata rent na shekara 3 ke kina na zauna a gida saboda ana biya miki bukata hankalinki a kwance dan Allah dan Annabi yan mata da zaurawa da ku nake yi dan Allah dan Annabi mu kama mutuncin kanmu ko mazan nan za su daraja mu dama an ce maza sun fi yawa a duniya shi yasa suke yin abin da suka ga dama to wallahi tallahi ku farga ku maza masu zuwa tallan kanku ku yi hakuri ku dan daga kafa ko kuma maza ga shegen kwaɗayi na ce muku maza yan siyasa ba wanda ya kai su kwaɗayin mata suna zaune sai kaga su kuma yan kawali za su turo wannan hoto su turo wannan hoto su to ranka ya dade ka zaba duk wanda ta maka yanzu na za a kawo maka shegu muna fukanta Allah ta'ala ko da dai ta nan kuke samun abincin da kuke ci ba zan bata muku ba amma dan Allah da Annabi a dinga yin shi a mutunci dan ya Rasulullahi maza musamman yan majalisa ni ba ni ne na faɗa ba fa an kawo karan ku ne shine kuma nake gaya muku dan Allah dan Annabi ku yi hattara yan majalisa da menene da representative da sanatoci da state ba da ku ne nake yi yawwa ban san na gwamnoni ba amma musamman aka kawo karanku haba dan Allah dan Annabi kuma ba ɗaya ba fa ba biyu ba wasu sun shiga DM ne suna rubuta mini don Allah don Annabi ki yi magana akan mutanen nan na ɗaya ke Allah ya miki al'aura gashi a mutunce kin ɗauka ba gara ni da nake yin rawa ba ina rawa kuna ce gazance ga magana wayewa su da suka ɗauki tsaraici gaba ɗaya daga sama har ƙasa suka tura ma mijin wata fa shi kuma yana kwance kame matarka ta ɗan fita kana kai no dan Allah da nan mu dawo da baya mutanen arewa mu dawo da baya yawwa kuma idan na ɗora bidiyon nan ina jira in ji ko in yi na turancin shi saboda zan yi ba wanda ya isa ya kashe min baki sai na faɗa yawwa abinda kuke yi ba shi da kyau ba aba mata ba sai